cikin wani hali. Yanzu kaga mutanen nan yanzu shekara wajen nawa suna mulki, amma har yanzu ba abin da suka yi ma Najeriya da ƙasa gabaki ɗaya. Yanzu gashi sun dawo sun ce a ƙara zaben su. Kai bari waye zai ƙara zaɓen waɗannan mutanen? Shekara nawa suna mulki, ba abin da suka yi mana. Idan da a ce hawan da suka yi sun mana aiki, da yanzu an magance matsaloli da yawa. Amma yanzu ga sun dawo sun ce wai mu zaɓe su. Hauka ake yi? Ni wallahi gan nake ma duk wanda ya zaɓi waɗannan mutanen, wallahi sai an nemo mai ya je da wani an nemo mai magani. Idan ka ga mutum ba a je da wani an so mai magani ba, to wallahi ya cika cikakken wanda bai da kishin 'yan Najeriya. Baba kana ganin to za mu zaɓe su? Kai za ka zaɓe su, ya za ka zaɓi waɗannan mutanen? Idan ka kuskura na ji an ce ka ga dai gobe zaɓe, idan ka kuskura na ji an ce yau ka je ka zaɓi waɗannan mutanen, wallahi sai na kai ka Lagos. Wallahi can zan baro ka ƙarƙashin gadon Maitu. Allah da hakan ma ba. To ka da ji abin da nake so da kai, ku tsaya tsayin daka ku yi zaɓe mai kyau. Kada wani abu ya zo rufe muku ido. Kana ji na ko? Kana ji na ko? Allah ya ma albarka. Tashi ka je gida. Maza ka je, Allah ya ma albarka. Ka ji? A sa ido da kyau. Yanzu in aka ce yanzu gobe zaɓe mutanen nan sun zo da wace fuska za mu kalle su? Ai mu tafiya 'yan amana sai mai amana wallahi tallahi. Wannan gaskiya ne. China. Duku da zuwa. Wa alaikum salam, barka ku da zuwa. A sanin ku da zuwa. An wani lafiya. Wallahi ina ciki. Ka san yanzu da yake rana ta yi yawa. Ana rana alamun damuna ya fara zuwa ki. Sanin ku da zuwa. Gaskiya akwai rana ya kamata mu shiga daga ciki. To ba komai ba mu shigo. Shigo. Bara samu mana tabarma. Bara samu tabarma. Assalamu alaikum. Da Allah ku ya kuri fa na dan dade. Da Allah ayi hakuri. Ayi hakuri. Bismillah. To bara shi. Asan abun ne yanzu. Sai dai hakuri. Bismillahirrahmanirrahim. Ku ba. Malabi, barkan mu dai mu kara gaisa ko an lafiya. Malai Isa ya gajiya. Madalla sannun ku. To baba dama Haka kuma zaɓi kan zahiri kwarai ma ka gani shi ne kai ma kuka ɗan goma da naka domin aiko na gode sai na gode. Amma a wace jam'iyya? ai baba jam'iyyar nan ce dai ta APC. La ilaha illallah. Ku tashi ku fita. Ku tashi ku fita. Baba abu tashi da kai nan ba. Yanzu nan ma rabu fi sabilillahi. Yaushe rabon da in sa ku a ido na? Yaushe rabon da in sa ku a ido na? To ai baba ba zama abun duk bai kai nan ba. A kamar ya bai kai nan ba. Fi sabilillahi. A baba ba zama. Sai yanzu za ku tuna da ni? Baba ba sai da abun zama. ya kai kun gama calika mu sannan za ku tuna da ni. Fi Ka san sabilillahi. fiya irin wannan yanda abu ya zo a yi haƙuri duk komai ya wuce za a gyara irin wannan abubuwa. Za a gyara. Wannan abubuwa. Za a gyara. Baba ba zama. Haba. Wannan abu da me ya kama? Fi sabilillahi. Baba ba zama ka san gwamnatin tamu to dai ga ɗan sanin dai abun da ya dai haƙuri ba Sai haƙuri. sai haƙuri baba. Yawwa baba ba zama ga wannan sai ba iyali wannan. To, kuma dai in Allah ya kai mu gobe kuma ka san inda kuma zabi Allah ya kai mu wannan kuma sai a tuntuba a dan wannan taliya nake gani ba. Allahu akbar abin da ya yi Kai, Allah ya kai mu ranar safe. Allah ya kai mu ranar safe. Tun da safe. Tun da safe zan muna nan. Godiya nake gaba. Har rabi na gode. Malai Isa na gode. Sai mun haɗu. Madalla madalla madalla. Allah kai. Ka gani ba? Tsuntsu daga sama kasashe.
Rabe! Rabe! Kana ina? Ya zai ana ta kwada ma kira kana ciki kana ji ka ansa kira ka zo. An shi maza ka je ka kai gida. Wannan su wannan ne suka kawo Malam Isiya suka kawo mu wannan ka ba baba taka. Ka ji ko wannan gobe in za a je wajen zabi a silala mana ita. Ita za mu ci. Ita za mu ci ka ci a silala ta. In ka gama ka zo ka samu nan gurin. Lalle mutanen nan za a gabura Allah kai mu gobe wajen zabi. Rabe! Ka mun tare mu da kana ganin rana ta yi ko na ce ta wajen zabe. Yawwa, ka ji taka? Gaskiya, ai ko za a ga ƙuri'a yau. Gaskiya, alhamdulillah. Wannan abun ga ai za a zo a kawo wannan. A gida haka ba ka mu. A yayi. Rekwa. Yawwa. To kaga yanzu kai Rabe. Kawo min ruwa. Kawo min ruwa. Yawwa. Ka je da Allah. Ka je gidan Malam Sani ka ce mai ya fito mu tafi wajen zaben nan. Mun yi da shi dama idan zan je zan mai magana. Ka ji ko? Maza ka kira min shi ka ce na shirya. Ka ji? Yawwa. Adalla. Yawwa. Alhamdulillah. Kaga komai yayi daidai. Yanzu kaga duk dadewar da zamu yi wajen zabe. Ba zan ji yunwa ba. Kwarai ma kuwa, bari in wanke hannu. Yawwa. Ya ne cikin ya fi daga taliyan nan. Wayo ne ba Rabe, kana ina? Kawo mun ruwa ne. Ka kawo? Kama ne miki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ba zama yake. Wallahi ya je an kawo taliya jiya ya ce ta bata mace. Taliya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taliya? In ji dai ba taliyar da aka zo ana rabawa bace jiya. To Allah sauki. Yanzu ina ba zama yake. Yana bayi. Oke ya shiga bayi. Malam Sani, ka ƙara zo. Ai yanzu kai. Wallahi, kakka ga irin zawon da ne. Kakka ga irin zawon da ne. Wallahi tallahi. Kakka ga irin zawon da ne. Sannu? Sannu? Yawwa. Ba zama. Yawwa. Sannu? Sannu ba zama. Yawwa. Yanzu ba zama wannan tali da suka raba a jiya kai ma ka tafi ta kenan. Wallahi ina zaune. Su Malam Iliya suka kawo min ita. Ina zaune muna magana da Rabi'a wajen zaɓe muna magana kan zaɓe. Mutanen nan wallahi sai ga Malam Iliya da Malam Sani. Malam Iliya. Suka zo suka kawo min taliyar nan yanzu kaga gashi irin halin da na tsinci kai. Daga cin taliyar nan. Subhanallah. Wallahi. Ba zama barka jin ga maka wata magana. Wannan taliyar da kake ganin ta kai akalla shekara 5 a aji. Kai tallafin corona da aka kawo mana. Tun a wannan lokacin suka ce wannan din dai kawai ka zo ka jawo kanka ba za ma ka je ma wajen zaben ba. Da sun cuce da su Malam Iliya sun cuce ni ba da komun butan nan.
kama nan koma bayan nan kama ni bashi na bute ko buta na ta gaskiya abinda mutanen da suke yi ba sa ya za a yi ka ɗauko mutane abu wanda ya expire ya daɗe a aiki ka zo ku shiga ka dama abada wani mutane ba su kai Wani zani? na'am Ce yare mai kawo mun da mutane da kawo mun shi da Allah. ba zama to me za ka yi da Kawo mun da kawo mun. je ka ɗauko zanen nan wannan fa abu akwai daga hankali a da ka ba hankali ba kai ba zama yanar ka da gani layi na je kamun tukuna a da cikin nan nawa ya yi mu da yawa ka je da mu da shi ne na kashe wanda a bani zanen zai kawo mu ita ma ba zan ba ta ba na dora shi kashe wallahi tallahi abinda zai faru ina ga yanzu irin wannan yanzu saboda kariya ba zama saboda kariya sai da yancin mutanen nan ka da gari a yanda shekara 8 ana mulkan ba dan ladi ba da domin Allah ba amma saboda kariya guda 3 ko 4 da wani dan kakira wanda za a ba wannan ko ƙwarin kirki ma bai fi abu ya shekara wajen 5 a gaskiya wannan ya zama izina wa sauran akwai zaɓe wanda yake kaga dai yanzu wannan ya ma fi ƙarfin ka tunda ba zai yanzu ƙarfe na saboda haka gaskiya ba zan a zauna a sake masa kai ne dama na ga ma kai saboda yadda da ba za a saba wallahi Это самое.